Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah sallallahu salama ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, a yau ma mun dawo dangane da al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim, mujizozi na Al-Kur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na ilimin kimiyya da fasaha dan adam yake samu. Ilmomi ne da Allah ya sanya su a cikin Al-Kur'ani, in dan adam ya ƙara ci gaba ya sake gano wani abubuwa sai ya sake komawa, in koma Al-Kur'ani sai ya ga ashe an riga shi ma. Da haka mumini yana ƙara samun imani da yaƙini, yana ƙara samun haske da wato fahimta akan al'amuran da yake yi, yana kuma wato ƙara sakankacewa. Sannan ko da wanda ba musulmi ba, wanda yake da zuciyarsa buɗaɗɗiya, in Allah ya masa arzikin gamuwa da wanda zai masa bayani ko ya nuna masa ko ya masa ishara zuwa ga waɗannan ilmomi, musamman in ƙwararre ne a nan fannin, shi ma sai ya gani ya ƙara gaskatawa da kuma imani. A yau za mu yi magana ne akan shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan al'amuran da suke da tasiri a ɗan adam, shine abin da ya shafi tafiye-tafiye a cikin jirgin ruwa da abin da ke da alaka da shi. Kamar da muka sani, dan adam da yawan tafiye-tafiyensa yana da alaka da jirgin sama da kuma jirgin ƙasa da motoci. Wannan shi ya fi yawan hawa a matsayin tafiya tsakanin gari da gari da ƙasa da ƙasa da sauransu. Amma kuma buƙatun dan adam da ake yawo da su a bayan ƙasa, kuma mafi girman hanyar da take kaiwa ga dan adam yake kaiwa gare su shi ta hanyar jiragen ruwa da suke tafiya. Shi sa Allah ya ta magana su a cikin Al-Kur'ani da jan hankali zuwa ga ayar da ke ciki da kuma ni'imar da Allah ya mana da yake magana akan wato jiragen ruwa manya-manya da suke tafiya a cikin sama, a cikin wato ruwa, kamar ka ce musu wato manya-manyan duwatsu ne. A yau abin da za mu magana akan sa shine faɗin Allah subhanahu wataala, marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah subhanahu wataala a nan wurin yace yakhruju minhum al-lu'lu wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah ya ambaci wannan ni'ima gagarima ta hanyar sanar da mu cewa shi ne ya gudanar da koguna guda biyu wanda suke haɗuwa da junansu, amma a tsakaninsu akwai wani shamaki da ya hana su shiga juna. Tofa kaka tsara kaka, kowannenmu ya sani ba wai ruwa da ruwa ba, ko ruwa ne ka haɗa shi da wani abin haɗewa suke su cakuɗe ka kasa rabe su. Da haka in kana da ruwa a cikin kofi ka ƙara zuba wani ruwan a cikinsa, haɗewa za su yi. In ka da ruwa a cikin baho ko a cikin daro, ka zo ka sanya wannan bahon ko daron cikin wannan bahon ka sanya shi a cikin wani katon tafki ko a cikin katon rijiya, wannan ruwan da ke ciki haɗewa zai, ba za ka iya bambance su ba. Sai Allah yake gaya mana cewa ya yi tekuna guda biyu kuma suna haɗuwa da junansu, amma ba sa wato suna haɗuwa, suna gamuwa da juna, amma Allah ya hana haɗa su shiga cikin junansu. Kafin mu tattauna akan wannan ayar da kuma bayanin ma'anarta, sai mu koma mata dan adam me ya sani da game da wannan al'amarin, kuma a yaushe ya san wannan al'amarin. To abin da ake ce masa da separation between two seas ko the barrier between two seas, al'amari ne da wato dan adam ya bincike a kansa har ma ya bashi suna da suna sai masa Pycnoid line da kuma Halok line. Wato wani yanayi ne ko tsari ne da Allah ya samar da ake da shi a cikin tekuna waɗanda suke da gishiri kowannensu, amma wani ya bambanta da waninsa, ta yanda duk da cewa ana samun igiyar ruwa bayan sun haɗin kuma ta ɗebo wannan ɓangaren ta haɗa da wancan ta haɗa wannan, amma wannan bai sa sun haɗe sun narke sun zama ɗaya, ya zama cewa gaba ɗayan tekun ya zama yanayinsa iri ɗaya ba ne. Wannan yana nan a yanda yake, wannan ma yana nan a yanda yake, ta ɓangare na farko kenan. Haka nan ta ɓangare na biyu, kamar da muka sani a bayan ƙasa ruwan da ake da shi, akwai ruwa mai daɗi wanda ake sha, akwai kuma ruwa mai gishiri ko mai zartsi wanda ba a iya shansa ko ake shansa da wahala. To da ruwan daɗin nan da ake sha da kuma ruwan zartsin nan da yake wato ko na gishiri da yake cikin tekuna musamman, ai akwai inda suke haɗuwa, domin an yi ruwan sama tekuna sun gudana, in suka gangara suna zuwa su haɗe ne a cikin teku. To wannan abin da yake faruwa na haɗewar, kuma sai kuma a ci gaba da samun ruwan sanyi, ruwan daɗi da kuma wato ruwan zartsi da kuma ruwan gishiri da makamantansu. To wannan abu ne da ɗan adam a baya-bayan nan bincikensa na ilimin kimiyya da fasaha yake ƙoƙarin gano me yake akwai, domin akwai wurare da fitattu musamman da aka san da wannan abin yana faruwa, inda tekuna suke da waka misali Strait of Gibraltar da nan Mediterranean Sea, da kuma wasu wurare daban-daban inda aka samu cewa wannan tekun yana haɗuwa da wancan, wanda kuma ɗan adam ya lura da wasu abubuwa wanda ake buƙatar wato ya yi bincike a kansa. Amma dai kafin shekarar 1873 1873, ma'ana ƙasa da shekara 300 baya kenan, ɗan adam bai da wani bincike na ilimi takamaimai akan wannan al'amarin. In ma ya san shi sai dai hasashe kawai, amma bai san wani abu akan wani al'amarin balle ma ya san ya yake faruwa.
amma a daidai wannan lokacin na 1873 an samu bincike da aka yi karkashin British Marine Scientific Expedition, wato wanda ake ce masa akan karkashin Challenger Voyage. Aka yi kokarin bincike da gano me yake faruwa, me bambanci tsakanin ruwa a bangarori daban da bayan kasa da kuma ya yake, wanda wannan binciken da kuma wanda ya biyo bayansa a 1933 wanda aka yi shi a ƙarshen American Federation of the Mexican Gulf. Wayannan binciken guda biyu su ne suka tabbatar da samuwar ruwa wanda yake mabambancin juna kuma suna haɗuwa amma ba sa narkewa su zama ɗaya. Ma'ana kwata-kwata ɗan adam daga 1873 zuwa 1933 shine ya iya samun wani bincike da zai iya koma ya waiwaye shi ce wannan yana nuna cewa lallai akwai wani al'amarin. Amma kafin wannan lokacin masana na ilimin kimiyya da fasaha ko masana masu bincike lokacin da muke ba kimiyya da fasaha wace ana maganar philosophy ne, Greek philosophers, abin da suke da shi kawai aƙidu ne da camfe-camfe wanda suka gino akan ƙudurinsu da abin da suka imani da shi na wato allolin da suke bautawa, suke fahimtar cewa su ne suke gudanar da tekuna, da haka su ne suke ba da wannan damar suke wato sarrafa wannan tekuna. Haka nan in ka koma cikin aƙidu na wato baya dai gaba ɗaya abin da zaka tara kenan. Ba a fara samun wani magana akan wannan ba sai bayan da Allah ya yi wahayi ga manzon Allah sallama, ya kuma kasance Al-Kur'ani ya sauka, masana daga cikin musulmi suka fara bincike a wannan al'amura din, sannan ne aka samu canji a tarihin wato sanin abin da shafi oceanography da abin da ke da alaka da shi. Amma sai ga Al-Kur'ani a wannan gurin yi mana wannan bayanin filla-filla karara, yake gwada mana cewa Allah subhanahu wataala ya samar da wannan tekuna guda biyu Bahraini, kuma yaltaqiyani maraja ya hada su bainahuma barzakhun, amma sai ya sanya tsakaninsu suna haduwa da juna amma ya sanya shamaki, sai amfani da kalmar barzakh, shamaki, kariya tsakaninsu, la yabghiyani, wanda ba sa iya ketare shi, ba sa iya wuce shi, ba sa iya tsallake shi. To a nan wurin a karan farko dai tukunna akwai tattaunawa malamai akan Bahrain din me ake magana akai. Wasu na maganar ruwan daɗi da ruwan teku da sauransu, amma in ka kalli zahirin ayoyin da suka taho da bayanin da suka yi zai kwatanta maka cewa ma'anar tana da faɗin da za ta ɗauki ma'anar Bahrain. Ana maganar tekuna guda biyu daban-daban, ba wai kawai ana maganar ruwan daɗi da ruwan zartsi bane ko ruwan daɗi da ruwan gishiri bane. Domin in ka kula Allah ya ce ya kharuju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Lu'lu'u wal marjan bincike na ilimi ya tabbatar da cewa ba sa fitowa daga ko ina sai daga me, sai daga cikin tekuna, ba daga cikin koguna ba daga cikin ruwan daɗi ba, ruwan gishiri. Da haka Bahrain da ake magana a nan wurin kana iya fahimtar cewa ana magana ne akan tekuna ɗin da ake magana wanda suke kuma ɗauke da ruwa guda biyu. Sannan abin da wannan ayoyin na Al-Kur'ani suka kunsa kuma na bayani akan wato girman abin da ke cikin Al-Kur'ani na ilimi da kuma wato darajar da ke akwai, wato zai gwada maka abubuwan masu ban mamaki. Domin me an kira su da wato tekuna guda biyu, ma'ana kenan akwai abin da ya bambance ɗayan daga ɗan uwansa, ma'ana ba iri ɗaya bane, sun sha bamban. Yanzu sai mu tambayi masana na ilimin kimiyya da fasaha a wannan babin me suka sani a kai, ko me yake gwada musu, ko me suka gano, don mu gane ina suka kai, sai mu ga kuma shin bayanin Alkur'ani ya zo da shi hakan yake, ko ma har ya ɗara akan abin da suka faɗa, kamar yadda muka yi ta gani a wuraren daban-daban. To kamar yadda muka faɗa a baya, wannan binciken da aka yi a 1873 da wanda aka yi daga baya a 1933 su ne waɗanda suka kai ga cewa lallai akwai wannan, kuma a yi wannan abin sai da ɗauki kusan shekara, in ko kula daga 1873 har zuwa 1933 kana maganan shekara kusan 60 ake magana, domin sai ka ɗauko 33 a nan wurin ka hada da wancan 27, sannan za ka tarar da shekara 60 aka yi ana bincike da kuma wato tafiye-tafiye da kuma wato tara bayanai da kuma wato rubuce-rubuce da kuma zama a cikin laboratory ana aunawa a gano me yake me ba wai da sauransu. To ƙarshe dai extensive studies of marine characteristics reveal that there are water barriers separating neighboring seas and maintaining the distinctive properties of each sea. Bincike wanda aka yi ta yinsa tsawon shekaru masu yawa, muka ji shekara kusan 60 ana yi, har kuma aka ci gaba daga baya, ya nuna cewa akwai wato shamaki tabbatacce tsakanin ruwayen da suke cikin tekuna daban-daban, ta yanda kowane yanki na teku yana da abin da ya keɓance shi na wato sifarsa ta ɓangaren nauyin ruwan da rashin nauyinsa, ta yanda wani in ya zo zai zama sama, wani zai koma ƙasa saboda ya fi nauyi. Hakanan ta ɓangaren salinity density kenan, salinity gishirin da ke ciki yawansa ko ƙarancinsa
a cikinsa. Sannan marine life, irin dabbobi da suke rayuwa a ciki da kifaye da sauran halittu da ke rayuwa a cikin kowane ɗaya daga cikin wa'annan biyun daban-daban ne. Sannan temperature, zafi ko ɗumin da wannan ruwan yake ciki, wancan ya fi wancan ɗumi akwai shi. Sannan solubility of oxygen in water, sannan kuma irin yawan iskar da ke cikinsa a kowane daga ɓangaren su sun sha bamban tamama. Ma'ana akalla ana samun bambance-bambance guda 5 ko 6 wanda suka bambance kowane daga cikinsu. Kaga kenan lokacin da wannan ruwan mai nauyi ya gama da wannan ruwan mara nauyi, wannan ruwan mai gishiri ya gama da wannan mai gishirin da bai kai nasa ba, wannan ruwan mai wato dauke da dumi ko zafi da ya fi na wannan, ya gama da wanda yake kasa da shi a zafi, ko kuma ya gama da wannan da ke dauke da iska mai yawa da wanda ke da iska yar kadan a cikinsa, kuma ya gama da wannan dauke da kifaye daban sun fi iri daban da kuma wannan kifaye daban sun fi iri daban ko halittu da ke cikinsu. To lokacin da aka ce sun haɗu, kaga dan adam a kwalwarsa a tunaninsa zai tunanin ne cewa shikenan za a haɗe sai ya zama gishirin ya zo ya zama level ɗinsa iri ɗaya, temperature ita ma ta zama wato zafin da ɗumin ya zama iri ɗaya, haka nan sauran abubuwan da muka ambata. Amma cikin al'arman Allah da kaddararsa sai ya kasance su binciken da suka yi ɗin da kan suke cewa an samu cewa akwai wani bariya da ke raba wa'annan guda biyu, baya barin wancan ya koma cikin wannan, ta yanda kuma wannan ya sa har ana iya abin da ake amfani da shi wato na musamman ci gaban da aka samu da ake amfani da wato kyamara ta iya ɗaukar ambu ta hanyar ɗumin da ke jikinsa, har ta kai tana iya wato ɗaukar hoton ruwan guda biyu, har ma ana ganin sa kamar kace wata katanga ce tsakaninsu, kamar wani labule ne aka sa tsakaninsu. In ka kalli ruwan a yanda yake da launin su za ga wannan launin ya sha bamban da wancan, kuma za ga daidai inda suka haɗu din za ga kamar wani labule ne aka sa, kuma labulen da ba a ganin sa da ido, amma gashi nan ya tsare tsakanin wannan ruwaye guda biyu. Da haka sai mu sake koma mu kalli abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, mu ƙara tintintini akan ma'anoninsa da kuma neman izina da kuma wato shari'a daga ciki. Allah ya ce marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Yace ya gudanar da koguna guda biyu suna haɗuwa da juna, a tsakaninsu kuma akwai wani shamaki da ya hana su shiga cikin juna. Sai Allah ya ce kuma daga cikinsu ana fitar da lu'lu'u wal marjan. Yanzu wacce daga cikin ni'imomin ubangijin kuke karetawa? A nan tafsiri malamai suke cewa wato sai Allah ya bayyana cikar kudurarsa dangane da koguna yayin da ya gauraya ruwan koguna guda biyu, mai daɗi da mai zartsi, kamar yadda muka ji bayani da masu wato wa'annan sifofi daban-daban. Wato a ido ana ganin su suna haɗuwa da juna, amma a tsakaninsu akwai wani shamaki wanda ke hana su gauraya da juna. Da haka mai daɗi zai ci gaba da kasancewa mai daɗin, mai zartsi zai ci gaba da gama mai zartsi, sannan mai gishiri mai yawa zai zauna da gishirinsa mai yawa, mai gishiri ɗan kaɗan ya zauna mai gishiri ɗan kaɗan, mai ɗauke da waɗannan halittu da kifaye a cikinsa ya zauna da su haka nan. Don haka Allah subhanahu wataala da ya ƙara wannan bayanin sai ya ja kunnen mu cewa babban abin da yasa Allah ke wannan maganganun fa gaba ɗaya dan mu imani mu sukankace mi kauya zuwa gare shi a cikin wannan sura mai daraja suratul rahman. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Sai Allah madauki da daukaka ya tambayi mutanen da aljanu cewa waɗannan ni'imomin sa muke karetawa, kamar yana jan hankalin mu ne zuwa ga mu gaskata shi, mu imani da shi, mu kuma gode masa akan wannan ni'ima da ya mana ta wannan tekuna da muke ɗaukar dimbin arziki daga cikin sa, da yake kawo mana dukkanin bukatun mu na wato rayuwa. In ka auna abin da kake bukata kake amfani da shi za ka kashi 90 cikin 100 imported ne kawo maka akai ta hanyar teku ya zo maka. Sannan kuma yake jan hankalinmu da cewa lalle mu gaskata mu imani mu yi wuya zuwa gare shi. Da haka wannan ma wata mu'jiza ce ta Alkur'ani ta ƙara bayyana sakamakon binciken zamani da ci gaba da dan adam ya samu ta hanyar kimiyya da fasaha. Allah ba mu imani da fahimta Alkur'ani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.